Assalamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku canza Emco ɗinku zuwa Ethereum ta hanyar amfani da Bancor. Farko za ka shiga cikin Bancor wallet ɗinka. Wannan shine cikin Bancor homepage. Ga wallet nan a ƙasa sai ka taɓa wallet. Don kuka duba za ku ga coins da nake da su a wallet na yawanci zero na Ethereum ne nake da ɗan saura kaɗan. To yana da kyau a ce kana da Ethereum kaɗan kafin ka yi conversion a cikin Bancor ɗinka. Kamar da yadda kake amfani da Ethereum a matsayin gas a Emco app ɗinka, to shi ma Bancor dole sai kana da Ethereum a matsayin gas. Za ka shiga my address. Ka shiga my address, to duk coin ɗin da kake so ka ga address ɗin shi za ka taɓa shi. A nan babu Emco, don haka za ka rubuta Emco. Gashi nan ya bani old Emco da kuma Emco kawai, sai ka shiga Emco. Ga address din nan a ƙasan code barcode din nan. To daga hannun dama akwai alamar taba copy, sai ka taba copy. To gashi na copy address din shi Bancor wallet kenan, saboda ina so zan turo Emco na a cikin wannan Bancor din. Sai ka tafi cikin Emco app ɗinka. Wannan shine cikin Emco application nawa. Farko yana da kyau ka duba ka ga shin kana da Emco ɗin da za ka iya turawa ma, ka taɓa wajen coin ɗin Emco ɗinka. Gashi nan a sama ya baka overall balance da nake da shi 36, main balance ɗina kuma 35, mining balance 0.3. to abin da yake a main balance ɗinka na tsakiya to shine za ka iya turawa. Don haka in ma kana da su a mining, sai ka cire su daga wajen mining kafin ka samu damar yin transfer ɗinsu. Na tsakiya main balance su ne transferable balance. To kun ga zan iya cire har guda 35 kenan. Ka taɓa send, ka sa address ɗin da ka kwafo na Emco a can Bancor. Wannan shine address ɗin. Ka sa adadin da za ka tura can Bancor ɗin, ka canza su. Na sa 35, sai ka tafi continue. To ga transaction kala biyu type, akwai low fee akwai speed up with additional fee. Ka shiga speed up, cajin ya fi yawa amma ya fi sauri, sai ka zaɓi wanda kaga za ka iya. Ka sa passcode ɗinka na Bancor na Emco. Sai da passcode ne za ka iya tura abu. Gashi nan ya gama, sai ka taɓa done. Ka koma cikin Bancor wallet ɗinka, ka yi refreshing. Gashi nan kun ga Emco 35 ya zo. Ga gefen Emco akwai menu ɗigo-ɗigo guda 3. In ka taɓa zai baka option 3, ko dai address ko send ko convert. So ta nan ma za ka iya ganin address ɗin Emco ɗinka. To ka taɓa convert. To gashi ina so zan yi converting zuwa Ethereum. Ta nan za ka iya taɓa wajen Ethereum, kan Ethereum ɗin in kana so ka canza coin kenan, ma'ana in ba Ethereum kake so ka canza Emco ɗinka zuwa shi ba. In kuma zuwa Ethereum ne, sai ka bar shi a Ethereum ɗin shi. Emco nan sai ka sa amount, adadin da kake so ka canza. In kuma duka 35 ɗin ne, sai ka taɓa maximum ɗin nan. Ina so in canza duka 35 ɗin ya zuwa Ethereum. Ba sai ka yi wani setting, advanced setting ba, ka tafi next kawai. Wannan ya kai mu pejin ƙarshe. Nan wajen za ka sa password ɗinka na Bancor wanda ka saka lokacin da kai creating Bancor wallet naka, sai ka taɓa convert.
gashi ya yi converting. To za ka bar shi zuwa minti 1 haka zuwa 2 3, za ka ga Emco ɗin nan sun kwashe shi ya koma Ethereum. Zan yi refreshing. Yawa, to kun ga Emco ɗin ya canza zuwa Ethereum. Ga Ethereum nan kuna iya karanta shi 0.1261, kuma an kwashe Emco yana 0. To wannan ita ce hanyar da ake amfani da ita wajen canza Emco zuwa Ethereum a banku. Sannan wannan Ethereum da ya canza za ka iya amfani da shi wajen canza shi zuwa wani coin, ko kuma ka tura shi Ramitano ko Luno ka siyar da shi zuwa Naira. A bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ka tura Ethereum ɗin nan zuwa Luno, sannan da yadda za ka canza shi zuwa Naira. Sai an jima.